babu salo da do salatu da sallallahu da alihi masu alfarma na zabai da mataye cikin salatu sa sha kallo Rasulallah ya Abdullah dan Amina sha kallo Rasulallah ya Abdullah dan Amina sha kallo ada da tijjani shaida da fitan cikin yadda da shehu bara magausina salatin sa sha kallo bayan dubun gaisuwar da nan ga masu girma da alfarma ina nufin zan shige tsari yabo gaban ma da sha kallo wanda ke san ka ya huta lahira za ya sha kallo Rasulallah ya Abdullah dan Amina sha kallo Rasulallah ya Abdullah dan Amina sha kallo ya abu da mai bishara mafi haske zuciya ta mahaifina sanka ne cikin kauye ya sanya da ke bege koko cewa ke ƙarabar sassan ka mai girma Amina sha kallo mafifici mai hukunci da adalci halittu ga baki ɗaya ba su sai sun ci masu kaunar gara dumai baka kodu da bambanci adali sai ya dilkulli Amina sha kallo Rasulallah ya Abdullah dan Amina sha kallo Rasulallah ya Abdullah dan Amina sha kallo shi kadai ne da ya kulle su ya kira dan hawanya annabin gaskiya kenan shi ya gaggau da dukkarya masu turje da sauran kai an kayan kayan baya babu sauran tuhu kenan farin wata tun da ka bullo wanda ke sun ka ya huta lala za ya sha kallo mai kiyayya ga mai girma shi ko sai da ya sha kolo ko a can nesa da hankashi sai ya je kun da kallo da dabba tana kaunar shi annabi na sha kallo Rasulallah ya Abdullah dan Amina sha kallo Rasulallah ya Abdullah dan Amina sha kallo Rasulallah ya Abdullah dan Amina sha kallo za mu fada cikin halaka sai ma'aiki ya kokoro sun ya daura maka yayya zuciyoyin mu ya tattaro bai tukan godiya da yabo shugaba dole ɗorero kunka ya kai rokan gila annabi na sha kallo kusan so annabin nan mafi girma ga shi kofar sanin Allah mai shiga mai yake nema wanda duk ka gani kuriya bariya lewa alfarma babu mai ta haurawa sai ta kofar masha kallo Rasulallah ya Abdullah dan Amina sha kallo Rasulallah ya Abdullah dan Amina sha kallo shugaban masu yin bauta rabbana ya yi bakata yake cewa Mustapha ta kota sai ya je mai wa alhamdu kana zan mai shata mai
isa mai isantarwa wanda ya kalla ya yi kallo. Da dai ba wanda zan duba ta irinsa kyakkyawa ta al'ada da shi a shekarar kewa shi ke amsawa mai nema ce za ya cire kewa gane ma'aiki ne dan amina sha kallo. Rasulallah ya Abdullah dan amina sha kallo. Rasulallah ya Abdullah dan amina sha kallo. Annabi ne ake cewa mai hadisi da manzona yadda ita ba fage annabi ba mu takaitawa neman ka manzona ba tsaya manzona yadda ya da ganka da amina sha kallo. Annabi mai cikar kyau ke so ka yarda da ni da amina dan isar shi ji a wajen karbi wannan roƙona ya yi kamun kafanin su ya ma'aiki sha kallo ya annabi ya bin kallo. Rasulallah ya Abdullah dan amina sha kallo. Rasulallah ya Abdullah dan amina sha kallo. Ina maka godiya Allah mai rama makakina a lalle na nisa aya ya Allah yarda da maulana harifi sayyidi sarki Allah mai kare kamfana madabbanta da shan madadi ya ci da su na sha kallo.